maganganun da wani daga cikin gwamnati ya yi a ce zai shafi tunanin waɗannan bijiman malamai da aka tara, to sai in ga ba a yi wa kwamitin adalci ba. Kwamitin nan ya kalli abin nan a kan doron shari'a ta musulunci. Akwai maganganun malamai da yawa akan wannan abin, saboda haka akan hujja za a tunkari shi Malam Lawal Abubakar Shu'aibu Triumph, ba akan wata magana ba. Kuma ina kira ga al'umma na kowane ɓangare cewar kada su entertainin duk wani tsoro akan cewa wai za a zalunci wani, babu wannan magana. Kuma muna tabbatarwa cewar kare kan nan nasa da tambayoyin da za a yi masa, za kuma a watsa ma duniya ta gani don ta tabbatar da cewar a bisa adalci a wannan kwamiti na shura zai gudanar da dukkanin al'amuransa. So ina ganin tun da za a watsa, za a gani, za a ji me aka tambaye shi, me aka ce masa, za a ji me ya ce, duniya za ta gani. Sannan kuma wannan ne bayan nan za rahoton kwamiti zai kawo ya presentin wa babban kwamiti, sannan kuma gwamnati ta yanke shawarar da za ta dauka. Kana nufin kenan magana mataimakin gwamna ba ta da tasiri. Amma a wannan gabar ina kira ga dukkanin da 'yan siyasar da malaman cewa su guji siyasantar da wannan harka. Kuma malamai a magana ta gaskiya su guji maganganun da za su ba da gaba da wani zai ci musu mutunci ko kuma zai gaya musu magana. Yana da matukar muhimmanci. Shi ai ana cewa kallaman nasa bi kadar a ƙolahu, kai wa mutane magana gwargwadon hankalinsu yadda za su fahimta. Ba shi da amfani kai maganar da ba za ma a fahimce ka ba. Saboda haka ina kira ga dukkaninmu, kuma kamar yadda na faɗa, mu da muke cikin gwamnati ko muke cikin wannan kwamiti, mai girma gwamna ya ba da umarnin kada wani ya zo ya ce zai magana. Aikinmu muna sauraron maganganun waɗannan malaman ne, sannan a kansa shine za mu ba da shawara a matsayin wannan kwamiti na shura. To da ƙarshe, idan aka sami Malam Lawal, to ai an taɓa min wannan tambayar. Magana ta gaskiya, ba zan magana da abin da ba a zo ma gabar ba. Ba a zo wannan gabar ba, zai kare kansa, ba zai kare kansa ba, shi ya san hujjojinsa. Mu abin da aka yi aka faɗa aka furta shine za mu yi aiki da shi. Amma yanzu da abin da za ka faɗa ka ce ba zai kare kansa ba, gaibi ne mu a gurin. Saboda haka abin da bai zo ba ma gabar, sai ka zo bakin kogi kake tattara wando, amma ba za ka tattara wando ba kafin ma ka zo bakin. Aka samu shi ake so kare kansa kai. To ai magana ce, akwai ta kwalli, akwai ta shayi, akwai kuma ta kwarkwata, akwai kuma ta zuwa waɗannan dai su ne dai mashahuran abin da aka fi magana a kansu. Zuwa yanzu kenan ita kwamiti za mu sanar da ku. Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta. Albashir matsaukan kulɓi ƙoramin labari. Kyauta babu ko kwabanka ko da sisi. Za ka sha free of charge. Arewa Update ta kuce da mu da masu son su san me ake cikin arewacin ƙasar da yau ake saka ta a bora. Ta zo don ta baku ansafan na rahoto. Arewa Update. Warki a duniya arewacin labari.